wani irin filta ne. Wata jaka filta ce mai faru. Sweetheart kada ki. Kada yi me? Ya naga kina mun rikon barayi sweetheart. Irin rikon kakka gudu din nan mai faru. To ai kai maraya ne. Kada ka gudu. Mai maraya. Kada ka gudu. Yanzu sweetheart ke ce farin ciki na yi. Wallahi bayan rasuwar Hajiya mahaifiyata ban samu wacce ta samun farin ciki ba a rayuwata irin ki. Ka dinga ganin farin ciki har abada kenan insha Allah. Insha Allah. Kin ga bidiyo kamar mun tsara sweetheart. Wasu ba sai kamar mun tsara mai muke faɗa. Mummy cewa take wai in ji zai bidiyo tsara magana yake na cewa wallahi kawai ɗauka kyamara yake. Ai ni da na danna. Mace ta kai ita ma ta anko da mijinta. Dan ni da mijina nake anko. Za a dire ni. Shine wancan style din. Gyaɗa mai gishiri. A ɓara a ga biyu. A murzo. A ga kyakkyawar baby mai hancin biro. Magana ake ta kyawawan mata. Magana ake ta masu dimadimai masu siririyar fuska mai faru. So ni fa a wannan shekarar kun gane ni ba tunda ne zumbur din nan faji nake yana ta hayya da mata ta zan dinga yin tallakan companies, you know, all the companies that need us, you know, kun gane yauwa kaman wancan wani little bit advert da muka yi last 2 weeks ago ni da amarya kun gane ta ga ta nan mai hancin biros mai faru. So Jeffrey Charlemagne Connors the material. I'm going very nice. Nobody can cry tumble.